Haji Musi, wani abin kan ya kowa? Wani ɗan lau, abin ne sunana ne. Allah ya kama ku. Wanda sai ka fasa min ido, a'a ya kake irin wannan abin? Kun yi min alƙawarin za ku sai mu rediyo. Wannan maganar har ƙauyenmu na ji na faɗa, waje wa'insu 'yan boni sun mun alƙawari za su sai mu rediyo na faɗawa inna. Da ke tsinannu ne ku tun da kuka yi mu alƙawari ban ƙara ganin kuwa. Billahi lazi la ila illa aradun Allah sai kun siya kun bani. Ni da la'ai. Jauro, ai in dai wannan abin ne ba matsala ba ne. Za a yi? Haka la'ai. Kana ji, Jauro, ba ka da matsala. Ga wani shago can. Wancan shagon ba. Kana shiga. Zaga rediyoyi da yawa. Za a ga rediyoyi barkatai. Allah a ciki, ko ka ɗauki ba ɗaya ka ƙara gaba. Jiya Jauro, ka ci banza. Ka san abinka da shanu. Abinka da shanu. Ina jin wannan shagon da ya suka kwatanta wani ko? La, ai kuma ka ga rediyo ɗuma-ɗuma, yan kuwa. Shin zaɓi ɗaya a nan. Wannan zan ɗauka. To amma ina ake sha batiri. Bari ɗan nemi batiri a nan wurin ko? Wannan mai sha ta da ko? Ina rediyon taka? Ina takalmin naka? Radio?